الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. bayan haka masu sauraro barkan mu da sake saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu magana akan faɗaitarwa da addinin musulunci yayi ga al'umma su kasance masu haƙuri. Faɗaitarwa akan haƙuri. Babu shakka haƙuri an faɗaitar da mu yi shi a cikin alƙur'ani mai girma, a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wurare daban-daban. Ya zo da salo daban-daban. Wani wurin aka faɗaitar a kan alƙuri, wani wurin kuma aka faɗi irin kyakkyawar makoma da irin lada da irin tagomashin da masu haƙuri suke samu yayin da suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wani wurin aka faɗi irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya ɗauka masu haƙuri ta hanyar yadda yake ba su lada tun a nan duniya ba su wata za su jera su malamai suka ce me ake nufi da wannan haƙuri ne suka tattaunawa mai yawa saboda muhimmancin haƙuri ɗin har rubuce-rubuce ba su kai yi a kai. Amma ɗaya daga cikin magabata yana cewa abinda ake nufi da haƙuri shi ne habsun nafsi an tashakki wal lisani an jaza. Habsun nafsi an tashakki ya hana kansa ya dace danne ransa ta yadda ba zai ta yin ƙorafi ita kunkuni ita gunaguni ita ƙananun maganganu dangane da wani abu. Sannan kuma ya hana harshensa shi ma da barin yin haka. A ransa kare duk da jin damuwa yana jin kunci yana jin hukunci. Sannan kuma a harshensa kada ya dinga yin maganganu ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya hana kuma gabansa su aikata wani abu mummuna wanda za su ba da ma'anar cewa ya kosa, za su ba da ma'anar cewa dan me za a yi masa haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba haƙuri, ya yabi masu haƙuri, ya ambaci ladan da zai ba wa musa yan aljanna. Yayin da yan aljanna za su shiga cikin aljanna, daga cikin kalmomin da mala'iku suke gaya musu suna ce musu salamun alaikum bima sabartum, salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙuri, saboda haƙuri da juriya da kuka yi a wannan duniya. Ashe kenan ita aljanna gida ne na masu haƙuri. Wanda bai yi haƙuri ba a nan duniya ba zai samu aljannar Allah subhanahu wa ta'ala. Kadalika ubangiji madaukakin sarki ya yi alƙawarin shiga aljanna ga masu haƙuri, inda ya lissafo jerin wasu nagartattun mutane was-sabirina was-sabirat. A ƙarshen ayat sai ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Da kuma masu haƙuri maza da masu haƙuri mata Allah maɗaukakin sarki ya tanadar musu gafara mai girma da kuma lada mai girma shi ne aljanna. To sannan kuma a wani wurin ya ambaci cewa yadda yake bawa masu haƙuri lada yana ba su lada ne ba tare da ya lissafa ba, duk buzowa yake ya ba su saboda baiwa da karamci da falala ta Allah maɗaukakin sarki da kuma girma da ƙimar wannan ɗabi'a. Inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum
sa kadai ne ana cikawa masu haƙuri ladan su ba tare da alifta. To shi ne malamai sun suke cewa yanzu idan aka yi maka abu an maka kuskure sababu da ganganci aka yi maka ko ba a sani ba aka yi maka shin za ka yi haƙuri ko za ka ce za ka rama? Ya halatta mutum ya rama amma mutum ya haƙura shi ne ya fi dacewa domin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa in aqabtum fa'aqibu bima uqibtum bih wa la in sabartum fa huwa khayrun lis-sabirin yace wasbir wa ma sabruka illa billah yace idan an muku wata hukuma idan an cuce ku an muku wata illa to ku mai da wannan cutar kwatankwacin yadda aka yi muku amma da a ce za ku yi haƙuri la huwa khayrun lis-sabirin wannan haƙurin da za ku yi shi ne ya fi alkhairi ga masu haƙuri. Allah maɗaukakin sarki ya ce ka yi haƙuri haƙurin da za ka yi kana yin ka ne don Allah haƙurin da za ka yi ladan ka yana wurin Allah maɗaukakin sarki. Malaman tafsiri suka ce wannan ayat ta sauka ne a lokacin da aka yi ghazwatu Uhud yakin Uhud an kashe babban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ibn Hamza ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu aka kashe shi aka yi mummunan kisa aka kada cikinsa aka fito da hantarsa aka tattauna ta aka turza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi matuƙar farin ciki akan wannan mummunan aiki da Allah suka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki aliyar ɗaukar kansa ninkin barincin wannan mutum ɗaya da aka kashe shi. Allah madaukakin sarki ya dauki manzansa ya danne zuciyar manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ina aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya ce wa la in sabartum la huwa khayrun lis-sabirin da abin da kira ku hakuri to wannan shi ya fi dacewa ya fi cancanta ga masu hakuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hakuri ya ce sabarna dan ya hakuri in yi kare wannan kauci. To shi ne malamai suka kasa hakuri kashi uku suka ce haƙuri ya kasu kashi kamar kashi na farko الصبر على طاعة الله kashi na biyu الصبر على معاصي الله kashi na uku الصبر على أقدار الله kaso na farko الصبر على طاعة الله bawa ya yi haƙuri dangane da biyayya ga Allah maɗaukakin sarki ya yi haƙuri cikin umarni da Allah maɗaukakin sarki yake bashi kamar sallah kamar zakka kamar azumi kamar hajji kamar biyayya ga iyaye kamar ragowar nagarta ayyuka na alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala yake umarta bawa yayi to wannan sai mutum ya jajirce ya yi haƙuri a kai sai sa kaji Allah subhanahu wa ta'ala da ya ambaci sallah yace wasta'inu bis sabri was salah sai yace amma wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in wasta'inu bis sabri was salah kuma ku nemi taimako واستعينوا بالصبر ne muke mako da yin hakuri da kuma yin sallah ma'ana kuna so ku samu shiga wurin Allah madaukakin sarki to sai kun yi hakuri sai kun jajirce kun yi sallah ita sallar wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in tana da nauyi tana da wuya masu tsoron Allah wanda suka fuskanci da hakuri su ne kadai ba da musu nauyi su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya sanya qurratu 'aynihim fi salah sanya farin cikin su da jin daɗin ba. Haƙuri na biyu, as-sabru ala ma'asillah mutum ya yi haƙuri kada ya saba wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a saba mai domin cewa ba a jin ɗanɗanon daɗi a cikin sabo ana ji amma wannan ɗanɗanon daɗin illar da take biye masa a nan duniya ko a nan lahira to tana lullunta wannan daɗin ba a ci. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya haramta dukkan abin da akwai alkhairi a ciki amma barnar tsakanin dinka ko kuma sun yi daidai ko kuma barnar tarin jaya sai Allah madaukakin sarki sai ya haramta kaga ya ambaci giya ya ambaci caca sai ya ambaci cewa akwai wasu alkhairai a tattare da su amma alkhairan ta kwatanta su da miyagun abin da ke ciki da illoli da musulmin da suke ciki babu shakka alkhairan ba su saka karatu kai يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع لله وإثمهما أكبر من نفعهما. الخير باش da yawa dan haka sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya haramta to ya mutum zai dangane da wanda abu sai ya hakuri
ya hana kansa ya danne zuciyarsa ko da ya ga cewa da yawa da shi wanda yake tare da su suna yin irin wannan shi kada ya biye musu sai ya biya ni da shi domin fa in tuqa akthara min al-ardi yudilluka an sunnatillah inda zaka daka ka da yawa daga cikin wa'anda suke nan duniya babu shakka za su batar da kai gaban tafarki madaidaici wannan hakurin babu shakka al'umma suna buƙatar su da shi sai hakuri na ƙarshe shi ne as-sabru ala aqdarillah as-sabru ala aqdarillah yin hakuri dangane da tsare-tsare kaddara wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake tsara wa al'umma irin hukuncin da ya gabatar a cikin al'umma cewa musiba za ta samu mutum rashin lafiya rashin mutuwa rashin dukiya rashin lafiya da dukkanin abubuwa wanda ake taba al'umma a tarrabe su yayin da suka afka lallai bawa ya musu kamar yadda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya tabbata a cikin sahih Bukhari manzon sallam ya samu wata mata tana tun kuka tana tumami a cikin magabarta yace ya ce baiwar Allah ki tsoron Allah ki hakuri sai ta taso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kaje kuka ba mu wuri domin kai ba a tarbi ka da irin abin da aka tarbe da shi ba bayan Annabi sallallahu ya tafi sai ta dawo sai aka ce mata kin san wajibi mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ki haka muke tashi ka bi shi tana yayin hakuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna masabru inda ai hakuri ana samun ladan sa ne kuma yana yin amfani ne yayin da musiba ta farko ka samu kaga shi ana bukatar da ne suna roƙon Allah ba da sarki ya sanya mu kasance tare da masu hakuri cikin masu hakuri mu sabbantu da hakuri don mu tashi tare da masu hakuri سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك